Idan kai content creator ne, kai ko da ba content creator kake ba ya kamata ka farka, domin ka bar yarda kana kallon bidiyo ɗin mutane amma alhalin kai ba a kallon naka. Idan kana amfani da YouTube, Facebook, TikTok ya kamata ka fara koyon editing yadda za ka fara editing bidiyo. Duk wani bidiyo da kake son za ka fara editing ɗin ne. Editing da kake gani shi na ɗaya daga cikin mataki na farko wanda za ka fara hawa ko kafin ka kai zuwa mataki na gaba. Editing, idan ka kwaikwayi editing duk za ka ga ko da baka da kayan aiki za ka ga abin shi na ma sauƙi wajen tahiyar da harkokinka akan reseau sosiyo ko kuma akan channel ɗinka, TikTok ɗinka ko page ɗinka na Facebook. A cikin wannan bidiyo na taho muku da wani application wanda an numero ɗin shine na farko wajen koyon editing, kuma wannan application a free ne. Farin suna yi ne da kuɗi, amma yanzu zan gwada muku yadda za ku ɗauko shi a free. Wannan application ba shakka za mu ƙaru da shi sosai. Mu shiga a cikin wannan bidiyo domin mu fara nuna muku su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na gaya ma, idan kai content creator ne ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ba shakka za ka amfana da shi. Ko da ba content creator ne ba, idan ka kalli wannan bidiyo ba shakka za ka amfana da shi. Yadda a cikin bidiyon nan zan nuna ma yadda za ka samu wannan irin application wanda ake kira CapCut cikin sauƙi, kuma unclock mode, saboda ke mode ne wanda baya da talla ciki ne, kuma duk wani efe nashi ko kuma template ne za ka same shi a free domin wajen inganta editing bidiyon ɗinka. Idan kana da YouTube ko kuma Facebook ko TikTok ya kamata wannan bidiyo naka ne ka tsaya kalla. Da farko shine za ka shigo cikin Google ɗin kamar haka. Idan ka shigo cikin Google kamar haka sai ka rubuta APK Modi, gashi nan na rubuta ya bayyana, sai ka danna shi kamar haka. Bayan na danna shi kamar haka zai kamu cikin Google. Za ka shiga wannan na farkon shine APK Modi, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna nan inda an ka rubuto ko kuma nan inda an gudu wannan ɗan abin nan wajen research, sai ka zaka nan ka rubuta shi CapCut. Gashi nan idan ka rubuta CapCut za ka ga shi nan ya bayyana nan, gashi ya bayyana, sai ka danna shi kamar haka, sai ka danna shi haka. In ka danna sai mu hidda wannan talla. To banki ya gudu ma duka waɗannan ya rabu, ka gashi nan ya gudu ma shi gashi nan sama CapCut. Gashi wannan mode ne wanda ba wai sai ka sa kuɗinka ba cikin Play Store domin ka same shi. Wannan a free ne za ka same shi. Sai ka danna shi wajen download ɗin ne kamar haka. Yanzu za ka yi ƙasa, gashi wajen download ɗin ne, gashi inda guro download, sai ka za ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi zai gudu ma duka waɗannan irin abubuwa, sai ƙarewa ƙasa. To zai gudu ma zaɓi bi. Na farko ma shine zai gudu ma wannan CapCut mode, na biyu shine zai gudu ma APK CapCut original. Domin buƙatar mode ne. Idan kana buƙatar mode sai ka za ka rubuta CapCut mode, sai ka za ka danna shi kamar haka. Idan ka danna zai gudu ma nan wannan irin abubuwa, sai ka za ka nan ka yi download ɗin ne. Idan ka yi download ɗin ne zai tahiya ba matsala, ba tare da wata matsala. Zai download ɗin, zai shigo cikin wayarka ba tare da wata matsala ba. Gashi nan shine CapCut mode. Idan wannan bidiyo ya birge ka, da Allah ka yaɗa mana shi sannan uwa domin su amfani da shi sosai. Gashi nan sai mu yi san hidda wannan talla. Za mu ga shi ya taho zuwa wajen download. Za mu ɗan jira shi ko kafin ya shiga cikin wayar mu. Gashi nan shi na tafiya. To da yake ni yana da shi, amma idan kana buƙata kai ma za ka zo ka yi download ɗin ne. Gaskiya ba shakka wannan application gaskiya ya bambanta duk wani application wanda aka amfani da shi wajen editing bidiyo. Insha Allah nan mun gasa a cikin wannan ƙarshen bidiyo nan, sai kuma mun shiga cikin bidiyo na gaba yadda za mu koya muku yadda za ku fara koyon editing, yadda kuma za ku fara inganta bidiyon ɗinku wanda kuke sa cikin Facebook ne ko YouTube da sauransu. Gar ka manta, kamar yadda na gaya ma,
editing shi na ɗaya daga cikin abu na farko wanda za ka fara kwaikwayo ko kuma wanda za ka fara koyo idan kana haraka creator na Facebook, YouTube ko TikTok. Mun gode.